To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. To kamar yadda muka yaɗa alƙawari a koda yaushe mun saba dai muna kawo muku bidiyoyi wanda su danganci dangane da abin da ya shafi wannan kamfani namu na AgriChange, AgriNot, AgriCoins. To kamar yadda muka yi bayani, insha Allah za mu yi muku bayani dangane da abin da ya shafi yadda za ka yi rijista da wannan kamfani na AgriChange. To sakamakon sakamakon bidiyon ba ma so yi tsawo, to kuma da alama zai yi tsawo, amma abin da muke so da kai da Allah, idan ka fara kallon wannan bidiyo kai kokari ka kai shi zuwa ƙarshe, domin me shine zaka fuskanci ya zaka kai rijista da wannan kamfani. Kasancewar a da ana amfani ne da debit card da card wajen biya a kamfani, yanzu kuma kamfani ya sanja tsari, kasancewar mutane da yawa suna korafi kan cewar ana tura musu website wanda yake ba na gaskiya ba. Mutum zai cike wajen biyan kuɗi, kuma sai a tura masa wani website ɗin daban wanda zai je biya kuɗi, wato a damfare shi, a cuce shi, kuma ya zamanto ba a yi validating ɗinsa ba. To yasa wannan kamfani namu mai albarka suka fito da tsarin mai validators, ma'ana ma'aikatan kamfani waɗanda su ne za su yi maka rijista. Misali zan nuna muku daga ƙarshe, idan muka je inda ka yi rijista da yanzu ka gama rijista da komai, a da ƙarshe akwai inda za ka sa sunan validators ɗinka, sunan validators ɗin ma'ana wanda zai maka, wanda kake da contact da shi. Mu ɗauka ni a matsayina yanzu wanda nake da validators, to akwai sunan da na ba kamfani wanda da wannan sunan ya sani, wanda da shi ne mutum idan ya je ƙarshe wajen inda za ka sa wanda zai yi validators ɗinka, za ka sa sunana. To yayin da ka sa sunana kai presenting, zai taho cikin abin da ɗina, account ɗina, kamfani zai turo shi cewar to ga wane na guri kaza za ka yi validating ɗinsa, ma'ana za ka biya masa ta cikin account ɗinka, shi kuma sai biya ka. To yayin da kai kuma sai ka yi min magana, wane gashi nan na turo, ina so za ka yi validating ɗina. Ba gaya min za ka yi ka ce min na turo 1000 kaza ba, ko kuma na yi na kaza ba, a'a na turo, ina so za ka yi validating ɗina. Ni kuma idan na buɗe account ɗina sai in gaya maka kai ne wane, son name ɗinka number ka kaza to shikenan, kuma sannan ka zaɓi na 1000 kaza, sai ka ce to shikenan na gani, zan yi validating ɗinka. Sai ka baka account number, sai ka tura masa kuɗin sa, shi kuma sai validating ɗinka. To wannan tsarin shine wanda ake bi, shine tsarin wanda babu cuta a cikinsa. Don haka a takaice kenan, da haka mu je zuwa bidiyo yanda za ku yi ku koyi wannan tsarin yanda ake rijista. To da farko yayin da aka turo maka group abin ɗin ta link, walau dai ko ka shiga ta cikin abin nan ɗinka, ta cikin Chrome ɗinka, kai searching, za ka iya searching kamar haka, za ka iya searching, za ka iya shiga cikin Chrome ɗinka, ka rubuta sai ka rubuta AgriNot, gashi nan ko kun ga gashi nan ma fara fitowa, AgriNot, gashi ko AgriNot. In kana rubuta haka, to ka tafi directly, ka tafi searching. Kana tafiya searching, amin da Allah ku yi min afuwa, na kashe data ta, ashe to bari an kunna data ta, afuwa, gashi na yi refreshing, zai dawo. To gashi nan kuna danna kuka sa AgriNot, zai kawo muku wannan fuska. Ya kawo muku wannan fuska, gashi nan abinda kawai zaka yi, zaka zo wannan gurin, gashi nan kun gan shi, AgriNot Innovative Cryptocurrency. To zaka taba shi, idan ka taba shi haka, gashi nan zai bude maka wannan fuskar. Idan ya bude maka wannan fuskar, sai ka zo inda aka sa close din nan, sai ka danna close din nan. Idan ka danna close din nan, zai bude maka, ƙara bude ma fuska kamar haka. Sai ka zo nan gurin, wannan gurin wajen za digo nan guda uku, layin nan guda uku, gashi nan, sai ka danna shi. Yayin da ka danna shi, sai ka zai bude maka wannan fuskar. Sai ka zo nan gurin gashi nan inda aka sa sign in din nan. To sign in already idan kana da account kenan, to sai ka zo nan gurin inda aka sa get started din nan, get started, gashi nan, sai ka danna get started. Kana danna get started, gashi nan zai kawo maka wannan fuskar gata nan inda zaka yi register. To yanzu mu dauka kuma muna tura link wanda yake a WhatsApp. To shikenan, mu dawo baya, sai ka je ka shiga WhatsApp ɗinka, misali kenan, idan ba ta wannan procedure din zaka ba, sai aka ce an turo maka ta WhatsApp, sai ka bude WhatsApp ɗinka, misali gashi nan AgriChange, sai ka shiga ciki. To misali ga link ɗin da aka turo maka nan, wanda ta cikinsa za ka yi rijista, ko ta cikinsa za ka yi rijista. To idan ka tashi, sai ka taɓa link ɗin haka,
idan ka taɓa link ɗin haka sai ka jira, gashi nan zai buɗe maka. Idan ya buɗo maka wannan fuskar haka already, to sai ka zo nan ƙasa ga rubutu nan guda biyu wanda aka sa an sa create an account, nan kuma an sa forgot account. To sai ka taɓa create an account, gashi nan za ka jira. To kaga ya ƙara buɗe maka kamar yadda ya buɗe maka a can gurin. Ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu. Idan ka tashi nan gurin gashi nan in an sa email already, kafin ka shiga ka tabbatar ka kirkiri email ɗinka wanda yake naka na kankin kanka, kuma ka kirkire shi wanda yake da ba da layin wani ka kirkira ba. Ko dai a buɗe maka kai magana mu buɗe maka, idan baka abin nan ba za ka iya turo mana komai mu buɗe maka, ko kuma me ka kirkire shi da kanka, ka buɗe email ɗinka na kankin kanka da password ɗinsa, kuma ka samu biro da takarda ka rubuta, saboda halin manta waya ko batan waya, ko kuma kana so za ka canja waya, yanda ka samu sabuwar waya za ka yi login in ka shigar da shi a ciki ka ci gaba da abubuwan da kake da shi. Ku kula da wannan, sai ka samu email ɗinka, kuma kar wanda ka sake ka nuna masa, domin shine kuɗinka. Email ɗinka shine kuɗinka, za ka saka email ɗinka nan, kuma gashi nan za ka saka me username ɗin da za ka yi amfani da shi. Idan misali sunanka Ibrahim Yusuf, za ka iya sa Ibrahim Yusuf, ko kuma me za ka sa Ibrahim, sai ka sa kamar nambobi kamar guda uku haka. Ibrahim za ka sa 23 ko 33 ko 555, ma'ana dai su username wanda da shi za ka dinga login in. Sai nan ka samu strong password, za ka samu strong password mai kwari, strong password wanda ya hada da letters da suna da sauransu. Ka samu password shi ma wanda ba za ka manta ba. Sai ka ƙara maimaita password ɗinka a ciki, sai ka zo ka sa number wayarka wacce take kan line a nan gurin. Nan gurin kuma sai ka zaɓi ƙasarka, nan gurin kuma adadin kuɗin da kake so sai kai sign in. To mu koma baya mu shiga mu domin mu muku in practically yanda mutum zai rinsa. Gashi nan gurin zaka fara. Misali ni zan shigar da abin nan dina, zan shigar da email dina. To sai in sa ga email dina zan shiga. Gashi nan mu ɗauka, gashi nan na shigar da email dina a nan gurin. Na shigar da email dina wanda zan amfani da shi. To username dina fa sai in sa falalu, sai in sa falalu, gashi ko, sai in sa falalu gambo, gashi nan. Ka duba wannan, in zaka sa username din nan, ba a buƙatar username din nan sai ka ba da gab, ba a buƙatar ka ba da gab. Duk abin da zaka sa ko da number, in na ga dama kuma zan iya sa falalu HHH, kun gani. In na ga dama zan iya sa falalu 933, kun gane. To haka procedure din da zaka bi kenan. Sannan me sai ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa gashi nan wajen password, idan ka ga dama zaka iya sa sunan garinku, idan ka ga dama zaka iya sa sunan ƙasarka, idan ka ga dama zaka iya sa sunan mahaifinka, idan ka ga dama zaka iya sa sunan budurwarka, idan ka ga dama zaka iya samun wani abu ma na daban ka sa, ka gane ne. Ko kuma ka sa nambobi. Misali zan iya cewa na sa HH9977 HH, kun gane ne. Sai kai dai guda 8 da abin da zaka sa. Ko kuma me zan iya cewa ba na 999, kun gane ne. Ka dai samu dai strong password wanda zaka sa wanda ya kai me guda 8, kuma ka tabbatar ka samu littafi ka rubuta, saboda me, saboda halin mantuwa. To shikenan, ni yanzu zan sa password din nawa wanda zan yi amfani da shi. Misali zan iya sa 1 2 3 4 5 6 7 8, gashi nan na sa ko. Sai ka zo nan gurin, gashi nan ka maimaita shi, gashi nan sai in ce 1 2 3 4 5 6 7 8, kun gani. To sai in zo nan gurin din nan, gashi nan gurin din nan sai in sa number waya na. To in zan sa number ta ya zan sa? To sai in shigar da number waya ta ga ta nan 08050 wacce zan sa 081, sai in sa 60, sai in sa 7, sai in sa 7, sai in sa 05, sai in sa 27. Kun ga gashi nan na sa number ta. Sai ka zo nan gurin, gashi nan country din nan, sai ka danna shi, da ka danna shi sunan kasar ka kenan wacce kake so. Idan kana Najeriya sai ka sa Najeriya, idan kana Mali sai ka sa Mali, idan kana Morocco sai ka sa Morocco, idan kana Sudan sai ka sa Sudan, idan kana Libya sai ka sa Libya. To sai ka taba shaka, gashi nan. To gashi sunan sun jero maka, sai ka ja ƙasa, ka zaɓi ƙasar da kake. In Brazil kake ka sa, in Burkina Faso kake, in ma Egypt kake, kai idan ma a America kake sai ka sa
sunan ƙasarka wadda za ka yi amfani da shi. To mu da yake nan muna Najeriya ne, sai ka zaɓi Najeriya, gashi nan za mu zaɓi Najeriya, ga ta nan, gashi nan, kun gani? Sai ka yi zo nan gurin inda aka yi abin nan, sai ka yi tick, gashi nan, kun ga na zaɓi tick ko? Sai ka zo nan gurin gashi nan select a packages, ma'ana kuɗin da za ka, adadin kuɗin da za ka biya, sai ka taɓa shi nan ma haka. In ka taɓa shi haka ga procedure ɗin nan, ga 7,000 nan, ga 4,000 nan, ga 8,000 nan, a tun daga kan 1,000 gashi nan abin da ya zo ƙasa, ga nan 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, iya shagalinka iya sha'aninka. Da haka idan ka yi san rai ya kama ka tunanin wai menene ka yi na 1,000 ko na 2,000 ko na 3,000 ko na 4,000, to kai za ka zo kana cin cizon yatsa. To na adadin kuɗin da kake so dai sai ka taɓa. To shikenan mu ɗauka wannan account ɗin zamu yi na naira 10,000, zamu yi na nawa, naira 10,000. Gashi nan shine super bronze na naira 10,000, shine na naira 10,000, wanda in kai na 10,000 kana da naira guda 10 kenan, kana da AGS guda 50, adadin dala 50 kenan kullum za ta dinga sauka a cikin account ɗinka. To sai ka zo ka taɓa shi, sai ka tick, sai ka taɓa shi. To kun ga gashi nan gurin ku kula, gashi nan ya zo ya sa super bronze, sai ka zo nan gurin sign in din nan, sai ka danna sign in, gashi nan, sai ka danna sign in. To za ku ga ya kawo ka nan gurin. Yawwa, dan haka da ya buɗe maka cikin nan gurin, to akwai buƙatar nan gurin sai ka yi signing in, za ka yi signing in, son name ɗin da kai amfani da shi can, ko email ɗin da kai amfani da shi, gashi nan kaga sun sa maka son name ko kuma me email, za ka sa a nan gurin, ma'ana email ɗin da ka buɗe da shi ko kuma son name ɗin da ka rubuta. Kun ga can na rubuta Falalu 9HH ɗin nan ko, to sai ka zo ka rubuta shi a nan gurin. Misali mu ɗauka ni nawa in rubuta shi, gashi nan zan rubuta shi, gashi nan Falalu, kun gani Falalu 9HH, gashi nan na rubuta. Sai ka zo nan ƙasa, gashi nan, sai ka zo nan ƙasa, gashi nan inda aka sa password ɗin da kai amfani da shi a can, sai ka zo ka yi amfani da shi a nan gurin. Kun gani na yi amfani ne da 1 2 3 4 menene 5 6 7 8, kun gani wanda na yi amfani da shi kenan ko, kun ga wanda na yi amfani da shi. Sai ka zo nan gurin sign in nan, gashi nan, sai ka danna me, sai ka danna sign in, gashi nan na danna sign in din, zaka dan jira kaɗan. To kana dannawa ka kula, zai kawo maka wannan fuskar, gashi nan an sa complete your registration. Already yanzu rijistar ka ta gama yi, abinda ake bukata kawai ka biya fiya. To yanzu kun ga me za ka yi kenan, sai kai me find your validator, sai suka ce me a nan gurin gashi ne, suka ce find your validator, gashi nan kun gani ko, validator username, sai kai sacin gasu ko, gasu nan kun gani ko, sai ka suka ce find your validator. To abinda za ka yi a nan kawai, mu sunana ni misali za ka yi amfani da Musa Abdullahi, kun gani, sai ka sa Musa Abdullahi, Abdullah, abinda za ka sa kenan gurin. Sai ka zo nan gurin sacin din nan, gashi ko, sai ka danna search. Kana danna search, kun ga gashi nan sunana ya fito, gashi nan, gashi an sa use Musa Abdullahi as validator, wai ka amfani da wannan sunan na Musa domin kai validator. To kana turawa haka, kun ga gashi nan ko, kana turawa haka, sai ka taba haka, kana turawa haka, kun ga gashi nan idan kuka kula ya buɗe muku wannan fuskar. Yanzu complete register ta yiwu, yanzu gashi can na tura shi zai je, kun ga gashi nan subscribe detail ko, wai abin din da kai kenan, detail ɗinka gashi nan validator username Musa Abdullahi, Musa Abdullah, name ɗinka super name ɗin account ɗinka, ma'ana choose ɗin kuɗin da ka zaɓa, gashi nan super bronze. Note ɗinka shine gashi nan sun baka guda 10, wanda note 10 shine zai baka AGS guda 50, adadin dala 50, in naira kuma gashi nan naira 10,000, ma'ana wannan ɗin nan taka kenan, wannan super bronze ɗin da note ɗin nan shine matsayin 10,000. Dollars ɗinka kuma gashi nan price in dala 40, wanda in ka ɗauko kuma wannan 10,000 ka ɗora ta, kaga ya koma AGS guda 50 kenan, gashi nan. Shi kuma can validators ɗin da ka turawa, sai kai masa magana, ka kira shi misali in ta WhatsApp ne kai masa magana,
misali kamar mu idan mu zamu validating ɗinka sai ka kirawo misali ga number wayar mu nan zamu sauke a ƙasa sai ka kira ta WhatsApp ɗin mu ko ta WhatsApp ko kuma ka kira mu sai ka ce kana so ka yi register ne yanzun nan to kana so za a yi validating ɗinka da sauransu a biya maka da kamfani amma ka turo to shikenan ba gaya min zaka yi ba an so ma idan zaka kirawo ni ko kuma zaka yi magana ta WhatsApp din to ya zamanto number da kai amfani da ita ta WhatsApp ba ita kai amfani wajen register ba domin me zuciyarka ta samu yaƙinin cewar lallai wannan na cikin kamfani ne ba wai su kama bane sai kai da number da zaka yi WhatsApp da kai ko ka kira ni ba ita kai register ba kaga ban san number ka ba kenan sai ka ce to kai ne kai ne yanzu din nan ka yi rijista to kana so a duba maka za a yi validation ɗinka ko ya zo to shi kuma zai je ya shiga ni kuma zan je in shiga cikin account ɗina zan gani in ce maka to kai ne so username ɗinka kaza in ka ce number ka kaza sannan ka zaɓi na kaza to komai naka ya zo to shikenan sai a baka account sai ka tura kuɗi sai kuma ni kuma sai su amfani da wannan kuɗin da ka tura a cikin account ɗin saboda ni already komai nawa yana haɗe da kamfani in ka tura su kuma kamfani sai su ɗauka sai kai login in shikenan account ɗinka zai fara reading insha Allah. To yan uwa wannan ita ce hanyar da zaka bi kai register da tsarin AgriChange kuma AgriChange for life ne da haka dan uwa idan wannan bidiyo ya burge ka da Allah ka danna mana subscribe kana ka danna mana liking kuma sannan kai mana comment domin ka nuna mana jin daɗin ka sannan kuma kai sharing ga yan uwa. AgriChange namu ne, AgriChange naku ne, AgriChange na kowa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sai anjima.